أشكو إلى الله كما قد شكا. Me ake nufi da cutar corona? Kusan kowa a wannan zamani ya san me ake nufi da cutar corona. Amma ma iya cewa cuta ce da ta bullo daga ƙasar Sin a watan Nuwamban bara a garin Wuhan, wanda ta yadu a duniya baki daya. Cutar COVID-19 cuta ce ta mura da ke haddasa sarkewar numfashi kuma tana tashin manyan cututtuka kamar cutar jeji, hawan jini da siga. Cutar corona ta fi addabar manyan mutane masu yawancin shekaru kuma tana iya kisa nan da nan. Mun san me ake nufi da corona a wannan ɗan takaitaccen bidiyo. Yanzu kuma ya kamata mu san yaya za mu kare kanmu daga kamuwa daga wannan cuta ta corona. Akwai hanyoyi da hukumar lafiya ta duniya ta bayar domin kare kai daga kamuwa da cutar corona. Daga cikinsu akwai mu yawaita wanke hannu da sabulu da ruwa, idan babu mu saka man goge hannu wanda ake kira sterilizer ya wadatar. Sanya takunkumi yayin ganawa da mai dauke da cutar corona ko kuma bakin fuska domin ƙarin tsaro. Mu guji yawan sanya hannayenmu a idanunmu idan ba mu wanke hannunmu ba kuma mun taɓa ƙarfin bene ko injin ATM ko kuma abu mai kama da haka. Mu ba da tazarar mita 1 ko sama da haka yayin tattaunawa ko taro da bakin fuska. Mu guji ba da hannu ga waɗanda suka yi tafiya ƙasashen waje ko kuma suka yi alaƙa da wanda yake ɗauke da wannan cutar. Mu guji saka tafukan hannunmu a yayin tari ko atishawa ko kuma abu mai kama da haka. Mun ji menene corona da yadda za mu kare corona. Bayan mun ji shawarwari daga hukumar lafiya ta duniya, sai mu duba kuma kasancewar mu musulmai ya kamata mu zama mutane masu ɗaukan kaddara ta hanyar karɓar dokoki da gwamnati take kafa mana na zama a gida. Idan muka yi duba a addinin mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan cuta ta ko annoba ta bulla a gari, wanda yake garin kada ya fita, wanda kuma yazo zai shiga garin kada ya shiga. Sannan a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu abin da ke canja kaddara sai addu'a. Ashe kuwa idan muka dage da addu'a a mazaunai a maimakon mu ta tattaunawan abin da ke faruwa a duniya, muna zagin shugabanni, muka zauna muna istighfari, muna tuba game da abubuwan da muka aikata, sannan kuma muna addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba. Allah mai karɓar addu'an bayinsa ne, zai duba mu da idan. أولاد يعقوب إلى يوسف قد مسني الضر وأنت الذي تعلم حالي وترى موقفي.